abokan karawata da su aka zana da aka tsara komai. Miskini ne aka zo aka ajiye kiririn takaddar da za a yi, sai da na zauna aka dangwara mun ita, aka jefan man da ita a gabana. Da ƙarshe a tashi ba tsoron Allah, kama sifika ana cewa na zagi annabi sallallahu alaihi wasallam. Ran lahira akwai shari'a, kuma ko ta duniyar ma akwai ta, domin ko yanzu lauyoyi sun kalubalanci abin nan kuma sun rubuta cewa ana kotu sun tabbatar da cewa wannan bayani kotu sun rubuta an kai shari'an nan dama ta shiga mun kai karar wannan zaluncin, kuma kotu ta tsaye da komai game da wannan zalunci har sai ta yi hukunci, kuma ba a jira tan ba ko zaman farko ba a yi ba, aka kuma yin wani abin kuma har aka hukunta ni da shi. To ta a shari'ar duniyar duk da mun san karfin waɗanda suka sako mu gaba, amma mun san karfin Allah shi kuma mun san raunin mu raunana ne, sai dai mun san karfin Allah.